Talbishin TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Uwarka sai kai na dama zuwanka duniya ladin gohe kai kukan haihuwarka don gutsun uwarta ka ce na ce gutsun uwar ladin gosa. Kunya ta mai da Hassan Makeup martani akan rigimar da take faruwa tsakanin su. Ku biyo mu ku ji karin bayani idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel ta mu albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗora sabon shirye-shiryen mu ke samun ku. Kuma ni dan gutsun uwarka Hassan da wannan uwar taka ladin go sanadin gutsun asara wacce ta haifo tsinanne kawali dan Daudu wulakantaccen Allah dan kutumar uba mai cin zanzana a fuska dan me kwada a gutsun uwar ladungo sai ka gane karamin ashawo ne kai dangin dan uwarka sai ka gane murjana da ƙasa dangin dan uwarka don professional ɗin gutsun uwar azzakarin uwar cikin tsakiyar ladungo don wanda ya fesa wa ladungo mane a cikin gutsunta kai cikin ka ta kawo na shege ta kawo asara duniya ka zo a wulakantacce ka zo a ɗan daudu ka zo a asararre dan gutsun uwarka da baka san halacci ba ni za ka tinkara da rigima ɗan kutumar uba shege mai kashin masifa shege wulakantacce asararre kazami dan gutsun uwarka kalli yanda kake wani wari dan shegiya kare akuya in ban da lalacewar rayuwa me haɗa murja da Hassan mai cin zanzana a fuska dan me har ba uwarka gutsu kai ba za ka iya min magana ni da kai a message a WhatsApp ba sai dai ka je TikTok ni kuma anan ta baya zan zazzare matse fata yarfa uwarka gutsu na fi ka dabban Hassan har ka koma ga Allah ba za ka taɓa samun lalacewa kwakwalwa irin tawa ba kuma he ka ci gutsun uwarka he ka ci gindin uwarka sai kai na dama zuwanka duniya ladin gohe kai kukan haihuwarka don gutsun uwarta ka ce na ce gutsun uwar ladin go sanadin haihuwar Hassan don gutsun uwarka ka fuskar ka dan kutumar ubacin zanzana kazamun banza uwarka ce ta fara nuna maka hanyar kawalcin luwaɗi da maɗigo kutumar durin uwarka na fi ka tasha ɗan matan da suke zuwa gurin ka don gutsun uwarka ashe kawalcin su kake zuwa kake yi shine aka kafa tarko akai na za a kan gutsun uwarka ne gindina ya kama da wanda za a yi kawalci a ci a biya kuɗi dan kutumar ubanka to gindina mai daraja ne gindina kuɗi ba sa cin shi billahi allazi huwa rahmanu duk abin da zaka ce ina na yadda haka nake amma Allah na gode maka da kai dai dan Daudu wulakantacce baka kawalci an yi safarar gabana ba alhamdulillahi wa ta'adatihi Allah na gode ma a duk lamarina duk an kutumar uban da ya rako jikina in dan akuya ne wallahi tallahi sai Allah ya raba da shi baran kuma ni bana komai no goyin ba in na fita da mutum dan gutsun uwarsa na fita da shi har abada a shi ne nake tabbatar da cewa ira nan da zo zaka ci gutsun uwarka ina nan ina dakon ka zaka shigo dole sai ka faɗo hannuna wata ran wallahi dole sai ka faɗo zaka ci gutsun uwarka zaka san kai daudin da kake na kazanta kake zaka shigo kaga asalin yan daudu masu aji masu tsafta su ci kutumar ubanka a titi dan uwarka. Wannan shine raddin Murja Ibrahim Kunya akan Hassan Makeup. Ku biyo mu ji Hassan Makeup zai iya ƙara yi mata raddi ko kuma ba zai iya ba. Ku yi following din mu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗaura sabon shirye-shirye mai ke samun ku.